yake daga ɗan jariri. Kar ka bari san raina yayi mini mugun ɗauri. Bani da shakka ani na yarda da so cuta ne. Domin na shiga yaban kunya na nufi kaina kwantar masa da sanyin murya. Wata alama ta bayyana abin tsoro ne. So da amana shi ne kai mana zaɓi. Allah masu bidaka amsar mai ilimin soyayya. Duk ku sani so ni na ce masa mugun ciwo mai rike kokon zuciya rasa jini yawo. Ba waraka in baya sauƙaƙa sai ya yawo. Babu dalilin da zan shaida muku yi shirme ne. So da amana shi ne kai mana zaɓi. Allah masu bidaka amsar mai ilimin soyayya. Wani zubin ma ni sai na ji kamar na daina, sai kuma in ji sai da shi ne zan iya kai sakona. So da yake yi yadda muke masu gani sun raina, mai masa gama ka daina don kuwa shi na gode. Tallaka ne kai tambaya so kwai sharan mai baiko. Ya shiga rumfa da buka kwai shi gidan mai kar kuma tsahar da malam kan iya fada tarko. Da ya je kan waɗannan to kuma kai wane ne. So da amana shi ne kai mana zaɓi. Allah masu bidaka amsar mai ilimin soyayya. Ni aniyata akan so har abada ban bar shi. Ko ya bakantan ruwa dai ne haka na zaɓe shi. In ya farantan yana so